An fara da gudanar da sallar ta alƙunuti ne da karatun Alkur'ani mai tsarki a babban masallacin da ke kusa da fadar mayana Ahmadu Rufa'i da ke yanan Taketa, inda al'umma suka halarci wannan waje domin roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa baki ɗaya. Taron da ya samu halartar magatakarda na shugaban gundumar ta Taketa da kuma wakiltaccen shugaban da'irar ta Garagumsa da kuma mai martaba sarkin na Garagumsa Taketa mayana Ahmadu Rufa'i da kuma jami'an tsaro. A yayin taron shugabannin sun gudanar da jawabai daban-daban inda suka jaddada muhimmancin yin addu'o'in da haɗin kai da zaman lafiya. Roƙon Allah babu abun da ya fi shi. In ka yi shi kai ka kama kuma lada za ka samu wajen Allah. To gashi na mun zo alhamdulillah mun zo tare da ku mun yi raka biyu mun samu ladan raka kuma mun yi alkunutu an sabke alkurani muna fata Allah ya karbi du'a namu. Kuma wannan abun inda wanda su sarki da ade suka fadi mu ma umurni ne muka samu sun sani muna yi ne, amma yau wannan rana ce musamman aka dauka ranar Laraba wannan aka ce a yi alkunutu da a sabki alkurani a kasar Nijar ko ina Allah ya sabkar da alheri kuma Allah ya kare sojoji mu da makiyayin namu wannan wanga roƙon Allah da an kai da sabka alkunutu takarda ce ta fito jiya shekarar jiya aka aiko mana ita aka ce daga minista na cikin gida. Takardar nan ta ce mu tara ku mu kwatanta muku a ci gaba da roƙon Allah da alƙunutu wannan dan shi ne muhimmanci mun zan wane shi mun san da kuna nan kuna kokari a ƙara jan kokarin nan da kuke Allah ubangiji ya saka da alheri. Shi kwanciyar hankali ita ce babban lahiyar. In babu kwanciyar hankali gaskiya abun bai zama bai yi. To mun gode ma Allah da roƙon Allah wanda kuke sabka alƙunutu mu dai mun ga sakamako na alheri. Yau ga mu ranar Laraba da mun tara ku kun zo an yi sabka an yi alƙunutu alhamdulillah. Allah saka muku da alheri. Allah ya zama da ƙasar mu lafiya da niyyar Allah ya kare shugabannin mu da al'ummar da ke cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bamu wannan dama kuma muna roƙo Allah ya shi karɓa addu'o'in da aka yi kuma duk wani mai neman ya tada mu zamna tsaye kuma muna roƙo Allah ya mu maganin shi. Nan kiran da muke ga dukkan al'umma da Allah sa suka zo wannan guri da wanda su ji mu, to ya kamata fa yi tsaye-tsayen daka saboda ita ƙasa in tana cikin wani yanayi ba wajibi ne al'umma sai sun kama, sai kun kawo goyon bayan ku ya zamanto duk abin da aka gani ba a yarda da shi ba ko ɗan gidanka ne ko ɗanka ne in dai munafiki ne kan ka ɓoye shi ka zo ka faɗi ma magabata domin a ɗauki mataki, tunda muddin mun ba da haɗin kai ba to babu inda za mu kai gaci. Kowa ga irin rawar da shugabannin nan suke takawa ko da yaushe burinsu shine ya ne za a samu kwanciyar hankali cikin ƙasa da yarda Allah. Allah ubangiji ya taimake mu. Muna godiya ga su magabata musamman mai girma mai daraja shugaban ƙasa General Darmi Abdulrahman Chani da shi da Prime Minister Ali Muhammad Lami Ben da mambobi na CNSP da mai girma ministan cikin gida bisa irin kokarin da suke, bisa irin rawar da suke takawa na duk inda ya kamata su kawo canji. Allah ya ba su sa'a su kawo shi. Allah kuma ya taimake mu. Allah ya kawo mu zama lafiya da kwanciyar hankali.